Dama ki bani aso don mu zagaya. Gidan war kaza zagaya? Baby wane ne wannan? Ubanka ne. Kuda ce kyauta za a baka ne, ka adana ni a birni na zuciya. Domin samun farin ciki da nishaɗi kasance da Real ABT mun gode. Wai baby lafiya tun ɗazu na zo guri ki ni da na zo in samu nishaɗi na ga fuskar ki a turɓuɗe me ya faru? To kai ina ruwanka? Ban gane ina ruwana ba. Ya na zo in ɗebi soyayya kin ce ina ruwana. Kin samu kin haɗe fuska dole hankali na ya tashi. Ya kamata fa a ce ki ɗan yi wannan kyakkyawan murmushin in samu sururi a cikin zuciyata. Murmushin ya ƙare. Ban gane murmushi ya ƙare ba, dama murmushi yana ƙarewa kan kyawawan halitta irin wannan. Irin wannan murmushi haka ke wato da asalin wannan kyawun a fuskar ki kika je kika turbine kin ga yadda kika kyau ko kika fito takwai da ke. To ni ba kai na ma ba. Ban gane ba ta ba. Yanzu baby fi sabilillahi dama ko wani dan adam a wannan duniyar da zaki wa irin wannan murmushin ba ni ba. Lalle ma wannan. Haba baby. Ya kamata fa a ce ki fahimci irin soyayyar da nake miki a cikin zuciyata. Sabida fazallar soyayyar da nake miki baby har wata zan kadai diyar waka na miki barin waki jita. Kamar da wasa kin kama zuciya. Jiri nake yi kaina gaba daya. Maza tallafe ni karbe na sha wuya. Zan furta sakonni daga zuciya. Dama ki bani aso don mu zagaya. Gidan war kaza zagaya? Na ce gidan war kaza zagaya don tukuru banka? Dama na sani ba, tun da na je gida na gan bai ganki ba. Na ce to bari in koma gida. Wato ina biyo hanya sai na gano ki daga nan. Kin zo kin sa da wannan abin ko? Kin na so ki sai kamo numfashi na yayi sama kin na so ki sai ka zuciya mu barkono. Saboda Allah ba. Kada Allah ka fara kai wa mutane shiru ka zo kane wa mutane wata magana ko Hausa kirki ba ta ishe ka ba. Baby wane ne wannan? Ubanka ne. Na ce ubanka ne ni. Kana tambaya waye wannan? Saurayi na ne mana. Ban gane saurayin ki ba dama baby kina kula wani bayan ni ki rasa wanda zaki kula sai wannan arna. Wato saboda baki da mutunci. A gaban ki wuni zai zo ba. Yana zaje da mu ba. Ke ba gaji? Yana zaje da mu. Tun da haka ne ki je da ke da shi din. In dai wannan abin zai miki magani. Ki je ki zo na da ke da shi. Kar ki kare shiga harkan mu babu ke. Ki je ki zo na da ke da shi. A hakuri. Kai ne masoyin da yake kula da ni, da kai na yarda na baka zuciya. Ko da mafarki na kai nake gani, ki zo ka min a dare da safiya. Ko da ce kyauta za a baka ne, ka adana ni a birni na zuciya. Ya tukuru banka yanzu to ya ka gani? Ya ne ka ce? Tun da ka na ji wai kaunan ka ne, to yanzu kaunan na ne don banka. Ka kara ganin ka da kai da ita. Baby zo mu tafi. Baby fa kada ki yaudare da ki bi are da ki zo ki kama musulmi. Ku shiru mana to. Ai jaruma. Wai jaruma kai. Battali ya kuri. Tsaya. Sale. Wai baby lafiya tun ɗazu na zo guri ki ni da na zo in samu nishaɗi na ga fuskar ki. Ki je ki rayuwa da yake da shi. A hakuri. Ki kama min da riga kawai. A hakuri. Amma mutum yana kan kashe wutanka yadda ta tsaya kamata ka tsaya a kuma wurin kashe wutanka. Aga. A to ai ba wai bane. Ne mana. Kai nisa ba. Ɗauka guda fa za a yi shi wannan TikTok ne. Na TikTok ne ɗauka guda za a yi. Ok, baitin zan yi. Ka zagaya. Sorry, pick off. Ka zagaya gidan war ka zagaya. Dan tukuru banka. Wato tun da dama na je gida aka ce kin fita ba kenan. Na ce to bari in koma in je in dan yi barci in kwantar da manufashi na. Gata na. Musaki. Tana ina ba ita ce wannan ba. Okay to mu je. Gidan war ka zagaya.
har waka na an tayo miki Allah wallahi bari ma ki ji irera miki ta sabida fazallar soyayyar da nake miki baby har wata zan kadai diyar waka na miki bari ma ki ji ta kamar da wasa kin kamu zuciya ki ja ki zauna da yake da shi zan jiyo ba idan ta jiyo tana waitin